mana ya mata an tsaya mana da Allah yau Allah tun dazu ina ta miki ki tsayawa malam lafiya kake ta dina Allah ina son ki ne kai kuma shikenan daga kaga mace akan titi shikenan kawai kana son ta to ni mata aure ce dan ke mata aure ne shine zai hana ki jin farin ciki a rayuwa to ai duk farin cikin da nake nema ina samu a wajen mijina a ni akwai kudi guri na ai ne duk farin cikin da mijinki zai baki bai kai na kudi ba tunda kin gani ina da kudi wannan kike so zan biya miki bukata to shikenan zan yi tunani ke shawara ina ne gidan nan nan layin baya gida na biyu shikenan insha Allah zan zo amma fa kada ka manta na ce maka ina da miji wallahi in ka zo ya ganka ni dai ban san ka ba ni ba ruwa na da mijinki dan ni na san yadda zan yi da shi insha Allah nayi kudi ne ga ina da fan biyar ko gaye kuma yafi dala biyar dan sai mota biyar tafi jam da yan mata biyar dukai din su ban yaya biyar da canjin fan biyar kai kai shawiwin biyar taban biyar sholin biyar wani rawa kake kana wani abubuwa ya akai to na moriya ne na jin dadi da annashuwa da marmari da murmusa to me ya faru ka san ai ni ne mai gadin wannan gidan ai na san ka ba tun yanzu ba abu na yau da kullun kuma sai ka ƙara min bayani kuma gaba da me gidan ma baya wani duba mun ba ka ce bai da tuwa du'u sweet wallahi ko abinci ma da ni da matana sai dai rinka siya da albashi na rufa mana asiri kai gaskiya bai da tuwa du'u bai kyauta ba amma wannan mai gidan nan makwabcin mun nan mai katon gidan nan ashe yana da kirki oke mai wannan gidan eh mana kace akwai tarki a jikin shi yana da tarki wallahi yanzu zai zama mana abun alheri fa kai kai ne kake sallama da bintuwa eh ni ne ta taho ne wani irin ta taho to ai ni nake kiranta kai kwarto ne wani irin kwarto ka gani da riga aziki da kuma ka cimma kwarto na zo gurin ta ne nan na zo ka ɗan passport ɗinta na biya mata saudiya ne za mu tafi tare za ta je maka insha Allah to kai kuma waye to ai ni ne mijinta ai mijinta ne ni oke haba dama na biya mata saudiya ne shi sa nike san za mu tafi tare da ita ni ne makocin ni ne mai nan gidan makocin gaba ka gane ne ba ko an male da kai za ku je tare da ka rinka ba ta kariya to insha Allah ta za mu tare da ka cire hakkin makwabta ka kenan insha Allah in ka je ma ko irin yan agullan nan da askarawa ma ba za su taba ta ba ko kwarai da gaske ma da yadda ba ka tunani kamar kun tafi tare haka zan ba ta na gode na kwana Allah sa ka Allah bar zumunci to amma Allah ji ga magaba to amma in dai ta zo ka ce ta kama faso din ta gida to dan ga mata ba matsala to shike Allah ya amma ya biya ma matar ka kudin kujerar haji amma kuma tare da su tafi dan ya rinka ba ta kariya ka ga hankali kwance kan bara uba kai amma kai suke ka kai mat kai in ban nan mara hankali makocinka a ce ya biya matarka kuɗin maka kai kana ji kana gani kuma ɗabin rashin hankali har wani rawa kake to ba alheri ba ne ka ga sai je yana ba ta kariya ko irinsu a gullan nan ma da yan daban can ma ba za su mata komai ba yana kare ta ai ba za ka ji in ka ga mutum ya aka ce ya biya matarka kuɗin haji to san ta yake kai nazari da ƙwaƙwalwarka mana kullum fa sai ya wuce ta nan yana ganin ta Dama masu kuɗi ma suna kwartancin sweet a ba ka suna so wata riga ga da wata mota suke hawa ba mata suke sawa a ciki ai oh malai yau zan yi kisan kai kenan